Ni ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Bashi mun gida. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki daɗa ni zan ji muri na ga soyayya. Okay. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba. Yadda nake ji ki zuciyata bayan kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki hakuri ki ji sako na da gake na rufe. Yadda wani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Mu haɗa shi kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zagirin sowa ne san badilin shi. Cikin ganna zagayen ne mun ki ciki ya daɗe. Ki nazari kan abin da nake na san babu jayayya. Aikin san na sanki ga wata yar magana in kika je ki gida ki tuna hanta. Bana san rigima amma san ki yayi mini hauta. To ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba kin sani. Inda wata ki daɗa ni na san zan ga soyayya. Dan Allah ki kula ni dan na gaza ki hazani. So ne ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni. Inda kin duba ni za ki rufa ki yo sayani. Ki ɗaya zan wacce na ni mai kyawu na kamanni. Inda na ce ke nake so ke ma ce min kina so na. To ai kin san ina so kuma ina so. To babu simi ba da fara tunda na kan ki nake buri. Ki zamto uwar yaya a gare ni cikon fari. Na san ki so na hakika ta da alkawari. Ba domin hali na saki kula da badan Allah. Dan Allah ni ban gaji ba tunda na ce ban gaji ba kin sani. Ki hakuri ki gwada mini so karki min da jayayya. Midgate Mix. Beats Upton Records. Gaji ba. Ni ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Bashi mun gida. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki daɗa ni zan ji muri na ga soyayya. Okay. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba. Yadda nake ji ki zuciyata bayan kaina bane ba. Yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki hakuri ki ji sako na da gake na rufe. Yadda wani na ga aini ne matsayar ki na soyayya.